ba zai sallah ba don koya yi ba abin zazzabi gyaran ne haka ba cece ba cece ne in ka gyara sai a yi baka batanci wanda ya ɓaci ya riga ya gama baci don Allah wadai irin hali na munafurci malam kai yara da rayuwa ta inganci mai neman kafan kare wahalalle ne wannan fa abin ai Allah sarki ne to in kai gidan ku ƴaƴan yara ne mun gode amu a ɗan dattijai ne wanda ya fi ka ya riga ya girme ka maza kai hattara ka kama sa'o'inka kai yaro maza wajen da iyayenka idan kuma ka kiya tuni a ci bakinka ba wai rawar ba juyin ne aiki ga abin dariya abun ban mamaki mun gado kuma su kula bakin aiki kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki tusa dai ba mu ga ta fura wuta ba shi mai nishi ba zai ki zara idanu ba da kai mai hasada ka lura ka dai duba Allah ne ya bani ba wani banza Allah ne ya bani ba wani banza ba albishirin ka jahili marashin tsafta sai wacce ran dariyar ka kuka sunanta ina san yanzu ba ka da ta kaɗin hanta ba su muku da ni da kai ba ralanta wasu dai walla an hasarar haifar su ba mata bane tsaya ka ji halin su ba su kuɗi kawai ake abu bayan su mu sai mu ce kawai ala shirye su tun da luwaɗi bai zamo halina ba sai kuma ba za a ce da ni mazinaci ba kuma ba sha nake da zagi iyaye ba sannan ba fushin iyaye kaina ba in an zo wato na girma ne to amma waɗansu sun sha bamban ne wasu tsofi ne wasu ko gajiyayyu ne to amma waɗansu tsofin banza ne tsarkin zuciya idan muka kare ne sannan makiya su ganni kuma su bar ni ina yi tawassuli da gausi san badani in ka targuto da Allah ka yafe ni na fasa ma ni kare da ka yafe ni